wando ake sawa matsatse, zulumbuwar riga ake sa wadda take bayyana dukkan kwanoni na jikin ya mace budurwa, kuma a tura ta makarantar primary ta balaga, a tura ta makarantar secondary. Babu bambanci tsakanin musulma da kafira. Ada tura su ake babu hula akan su, babu dan kwali balle hijabi. Me ya faru? Makarantun ba sa gudanuwa a bisa tsari na ainihin Allah. Sannan manhajar karatu, syllabus, kamata ya a ce koda makaranta makarantar boko ce, akwai tsari na karantar da addini a bisa tsarin da ya kamata. Akwai tsari na karantar da tarbiya a bisa tsarin da ya kamata. Zamu zo zamu ƙara bayanai akan wannan insha Allah. Dan haka gudanuwar mafi yawancin makarantu ko kuma dukan su a bisa tsarin da ba na Allah ba, ya taimaka wajen ainihin lalacewa da tabarbarewar tarbiya. Sannan na uku, gudanar da yin auratayya da zaman aure ba tare da bin tsarin Allah ba, wannan ma ya lalata tarbiya. Yau in aka tashi yin aure, aure ake irin na al'ada, aure ake irin na ƴan boko, aure ake irin na kristoci. Wannan irin gudanar da tsarin aure a bisa irin wannan ya haifar da lalacewar tarbiya, ya kuma haifar da ƴaƴa marasa tarbiya waɗanda ake haihuwa sakamakon irin waɗannan ainihin auratayya na al'ada, ko auren ƴan boko, ko kuma auren waɗanda suke ƴan duniya ne waɗanda suke kwaikwayo kristoci. Sannan aka zo tsara zaman auren, sai ake tsara zaman auren a bisa yadda Allah da manzanci suka ce, sai a tsara zaman auren a bisa al'ada, ko a tsara zaman auren a bisa boko, ko kuma a je a kwaikwayo al'adu na kristoci da yahudawa a ce a kansu ne za a gina irin wannan zamantakewar aure. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da suka rugurguza mana tarbiya a yau. Allah ya kyauta. Na hudu, gurɓacewar kyakkyawar alaka tsakanin hukumomi da malaman kirki masu tsoron Allah da nasiha da faɗar gaskiya da kuma tsayawa akan gaskiyar ba tare da tsoron kowa ba. Ma'anar wannan maganar ita ce, an samu alaka ta lalace ta yi muni tsakanin gwamnatoci masu mulki da kuma malamai waɗanda suke faɗin gaskiya, ba dan kome ba saboda su waɗannan gwamnatocin sun shigo ne a bisa zalunci, kuma sun zo ne su yi zalunci, kuma sun zauna ne a kan su tabbatar da zalunci. Wannan sai yasa malamai na sunna masu faɗar gaskiya, mutanen kirki waɗanda ke da tarbiya, tafiyarsu ba za ta yiwu da ire-iren waɗannan gwamnati ba. Domin me? Domin za a nemi malami ne kaɗai domin me? Dan ya goyi baya akan zalunci. Zai ce ba zai ba. Wannan sai gurɓata alaka. In ya gurɓata alakar, sai masu mulkin su tafi su ta yin abin da suke so. Shi ko malamin ya je ya yi ta wa'azi ko kuma ya ja baki ya shiru, ƙarshe dai sai a haifar wa da talakawa ɗan da babu ido, cikin da bai da uba. Ina ma'ana haka, duk sadda aka ce gwamnati tana faɗa da malaman kirki, malaman kirki suna faɗa da gwamnati, babu yadda za a yi alheri ya tabbata ga talakawa. Domin maganganun da za su rinka faɗe na nasiha babu ruwan gwamnati a ciki, ba za ta ɗauka ba. Zaluncin da ita kuma gwamnati za ta rinka yi, ba za ta rinka neman malamai suna nuna mata, haka bai halatta ba. Da haka sai zama suwa ne za a galabaitar, talakawa ne. Mai wa'azi ya zo ya faɗi maganganu, talakawa su ji wannan gaskiya ce, sai kuma su fita sai su ga waɗannan maganganun a aikace ba za su tabbata ba. Ita kuma gwamnati abinda ta tashi zartarwa shi za ta zartar. Dan haka kullun sai zama tifka da warwara ke faruwa a cikin kwakwalan talakawa. Sannan zaluncin kuma in ya tashi, yadda zai bigi masu wa'azin haka zai bigi talakawa. To lallai gurɓacewa ta kyakkyawar alaka tsakanin hukumominmu da kuma ainihin malaman kirki waɗanda suke faɗin gaskiya ya taimaka wajen lalacewar tarbiya. Sannan na biyar, samuwar alaka tsakanin hukumomi da miyagun malamai ƴan duniya. Yayin da ya zama gwamnatocin ba sa hudda da malaman kirki, sai suka koma suna hudda da matsafa, suka koma suna hudda da ƴan bid'a, suka koma suna hudda da malaman da kawai manufarsu ita ce a basu kujera su je su yi aikin haji, manufarsu ita ce a basu kujera su je su yi umara, manufarsu ita ce a basu geran kunu da sukarin azumi, manufarsu ita ce a ɗibi sukari ko kuma shinkafa a basu saboda hidimar sallah, manufarsu ita ce a yanka raguna a je a yi addu'a. Su dai ba wai a daina zalunci ba,
matukar azzaliman za su diba daga cikin zaluncin su basu to ta gyaru.